Ministan lafiya Idi Ilyasu mai nasara a kai da kai agogo sarkin aiki. musu ai ta daban ne kai muna ta fadin Allahu ya ja da kwananka mu tsaya ka kai da shan zaki iri ya su mai nasara mun sallabiya na kasa Allahu ya ja da kwananka magani a waje ta ya bada kayan aiki ko babu na da kasa kowa yana shaida kayan aiki na zamani ya zuba domin ayo aiki mu tsaya ka kai da shan zaki iri ya su mai nasara mun sallabiya na kasa Allahu ya ja da kwananka. Don neman ƙarin bayani, 94 19 55 01 gobe ya tara da 4 19 55 01. mu tsaya ka kai da shan zaki iri ya su mai nasara mun sallabiya na kasa Allahu ya ja da kwananka aiki an shaida yayi shi dan ba ta yabo fa an bashi Abdul Hadi ina kishi a gare shi saboda gwarzo ne kowa ya taba sa zarrama mu tsaya ka kai da shan zaki iri ya su mai nasara mun sallabiya na kasa Allahu ya ja da kwananka makiyanka suna cikin sarka dan rabbi kasa a bayanka masu sirri ba a duwanka addu'a kullum muke yi ma a kasa Allahu ne ya tsare mu tsaya ka kai da shan zaki iri ya su mai nasara mun sallabiya na kasa Allahu ya ja da kwananka minista bai da girman kai wallahi yana da saukin kai bayan magana a dafe kai shi duk magana idan zai yi zai auna kan ya furto ta mu tsaya ka kai da shan zaki iri ya su mai nasara mun sallabiya na kasa Allahu ya ja da kwananka an shaida yana da alkhairi kuma shi sama baya yin sharri fuskarsa tana da annuri hakuri halinsa ne maganar kyauta ma ba a yin magana mu tsaya ka kai da shan zaki iri ya su mai nasara mun sallabiya na kasa Allahu ya ja da kwananka amara da muna ta san barka iri ya su mai nasara aniya me an yi san barka iri ya su mai nasara zandar ma an yi san barka iri ya su mai nasara yan tawa suna ta san barka iri ya su mai nasara gado suna ta san barka iri ya su mai nasara aga da suka sun yi san barka iri ya su mai nasara filaberi an yi san barka iri ya su mai nasara gadi fa suna ta san barka iri ya su mai nasara a kasa duka an yi san barka da iri ya su mai nasara mu tsaya ka kai da shan zaki iri ya su mai nasara mun sallabiya na kasa Allahu ya sha da kwananka Abdul Hadin kuma ya waka nan za da tsaya cikin waka amma